wanda Bahaushe yake cewa tana ci mana tuwo a ƙwarya, wanda mutum yana buƙatar a tunatar da shi ya ji tsoron Allah, ya kyautata, ya gyara. Shi ne matsalar kyautata zamantakewa a tsakanin iyalinmu da maza da mata. Maza suna da matsalolinsu a gidaje, da mata suna shan wahala a kansu sosai. Haka mata ma suna da matsalolinsu a gidaje, da maza suna shan wahala a kansu. Idan aka samu fada da rashin zaman lafiya tsakanin miji da mata, to 'ya'yan gida ba sa jin daɗi, almajirin gida ma baya jin daɗi, duk wanda yake zaune a gidan nan baya jin daɗi, saboda masu kulawa da gidan ba a samu jituwa ba. Allah ya kaddara in dai mutum musulmi ne kuma lafiyarsa kalau, zai yi rayuwa, to sai ya aure, ya auro wata mace, ya kawo ta gidan shi, ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya kula da lafiyanta, ya kula da mutuncinta, ya kula mata da addininta, ita kuma ta kula masa da amanar aure, kar ta je ta yi barna, ta kula masa da 'ya'ya, ta kula masa da dukiya, ta kula masa da dukkan wani abun da Allah ya ɗora mata na wajibi. Kowa akwai hakkin da Allah ya ɗora masa a tsakani. Zan buɗe magana ta da faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. abinda ayar take nufi shine su mata walahunna mislu alladhi alaihinna, su mata suna da haƙƙi akan ku maza, irin kuma haƙƙin da kuma kuna da shi a kansu na dole sai sun yi muku. Amma fa walil rijali alaihin na daraja, Allah ya ba da daraja, ya ba da ɗaukaka, ya ba da fifiko wa maza akan mata. Ina so iyayena mata ku ji wannan magana ne ta Allah. Walil rijali alaihin na daraja, lalle Allah ya fifita namiji darajarsa akan mace. Me yasa? Saboda shine mai ciyarwa. Me yasa? Shine mai bada gidan zama, shine mai biyan kudin haya, shine mai bada kudin asibiti, shine mai kai yara makaranta, shine mai kula da ke idan kin shiga damuwa. Mijinki, in babu mijinki, sabulu mijinki, omo mijinki, sutura mijinki, abinci mijinki, lafiyarki mijinki. Har yanzu baki gane ba? Shi yake miki komai. To namijin da yake da daraja akan matarsa shine namijin da ya kula da waɗannan abubuwa da aka faɗa, wanda yake yi wa matarsa wannan abu. Ba mutum ya zo yana fankama sai mulki da nuna isa, baka ciyarwa, sai fada a gida baka ciyarwa,
baka damu da ciyarwa ba shine a gabanka baka daukan nauyi, baka kula da 'ya'yanka. Darajar da ubangiji ya baka da matsayin da Allah ya baka akan iyalinka kaga baka yi ba, ka tauye hakki. Duk lokacin da mutum ya tauye hakkin da Allah ya dora masa, to darajarsa raguwa take, mutuncinsa raguwa yake. ‘Yan uwana musulmi, zaman aure ibada ne. Zama da iyali dokoki ne na Allah suke gudanar da shi. Zaman aure mutunci ne, ka girmama matanka, ke ma ki girmama mijinki. Ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku, ku yi building family naku, a samu 'ya'ya mutanen kirki, 'ya'yan arziki masu amfani. Aure addini ne, ibada ne. Ba mu ne kaɗai muka fara yin aure ba, wanda suka fi kowa daraja da matsayi a duniya su ne annabawa da manzanni. Allah ya kaddara musu sun yi aure. Walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyyah وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. الله يكي من الله صلى الله عليه وسلم ولقد أرسلنا رسولا من قبلك حقيقة من أيكو manzanni kafin kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa, annabi Haruna, annabi Dawud, annabi Sulaiman, annabi Ilyas, annabi Idris, annabi Ibrahim, annabi rusulan min qablik, da yawa annabawa. Allah ya ce wa ja'alna lahum, muka sanya musu azwajan wa dhurriya, suna da mata, sun hayayyafa, suna da zuri'a. Sai da aka samu contact tsakanin annabi da matarsa, aka haihu. Wasu annabawan Allah ya ba su ‘ya'ya maza zalla, duka ‘ya'yansa maza ne, kama annabi Ibrahim. Wasu annabawan Allah ya ba su ‘ya'ya mata zalla, kama annabi Lut. Wasu annabawan Allah ya haɗa musu ‘ya'ya maza da mata, kama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani annabin ma Allah ya bashi bai haihu ba, bai samu ɗa ba, wani ma sai da ya ɗauki tsammani, ya yi shekaru da dama Allah ya masa arziki ya samu abin haifu. Ta ina suka samu ‘ya'ya? Aure. Ya ishe mu abin alfahari mu gane cewa zamantakewa tsakanin miji da mata yana da muhimmanci. Yanzu duk jama'ar da suke gurin nan baran iya faɗan adadi ba, insha Allah duka ta hanyar aure aka same mu. Sai da aka yi aure, aka yi salatin annabi, aka samu alaƙa, aka same mu. To yau me yasa musulmi suke tozarta wannan zamantakewa na auratayya? Yau aure ya zama ba daɗi, aure ya zama matsala. An mai da auren sha'awa, ba wai don Allah ba, ba don ibada ba. An mai da aure na ra'ayi, an mai da aure don huce haushi. Abokina ya yi, nima sai na yi. An mai da aure azaba da uquba wa mace. Tun da kika bata min rai sai na ƙara miki kishiya, sai na yi aure, in aure wata wulaƙanta ki. Ba Allah a ciki. An mai da aure bauta.
ka auro 'yar mutane kai ta bautar da ita, baka kula da ita. Mata sun mai da aure su ma sun cire Allah a cikin auren, sun saka son zuciya sai wanda Allah ya zaɓa kaɗan a cikinsu. Me yake da shi? Za a aure ka ne don abin da kake da shi, ba wai don abin da ake tsammanin nan gaba Allah zai baka ba bayan kayi auren. In ba ka da shi za a kore ka, za a wulakanta ka, za a tozarta ka, laifinka ba ka da kuɗi. Mai maiko da shi ake yi, wanda ba yi da kuɗi ba labari. To yaya za a yi a ji daɗin rayuwa? Zai wahala. ‘Yan uwana musulmi, yana daga cikin dalilin samun daɗin rayuwa shine idan mutum gidansa ya daɗi. Duk abin da ka tara, duk abin da ka mallaka, idan gidanka ba daɗin zama, to wallahi sai an gani a fuskarka, sai an gani a rigarka, sai an gani a mu'amalarka, saboda gidan ba daɗi. Kowa ya yi ƙoƙari ya inganta iyalin shi, ya inganta zaman gidansa, ya zama gidanka gida ne na samun hutu, gida ne na samun kwanciyar hankali, ko da baka da sule ɗaya ko baka da kokobo. Amma in muka yi wasa, to za mu zo mu yi ta rayuwa ta daka ka daka, ta wahala kai ma ka wahala. Wani ya ce wallahi malam, idan na baro kasuwa zan tafi gidana, ina hawa route layin gidana gabana yake faduwa gab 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 gab. Na ce me yasa? Ya ce malam bala'in matata, bala'i, ba zama, ba ta bari na huta, rashin kirki, rashin mutunci, hankalina baya kwanciya a gidana, kuma ba yanda zan yi da ita. Ta tara min 'ya'ya, da na sallame ta yarana za su min zanga-zanga, ban isa ba. Ka san akwai matar da mijin ya ce ya sake ta, ta ce ban saku ba. Ki fita, na sallame ki. Ta ce ina zan je? Ta ce ban saku ba. Ya ce ban gane. Ta ce matar da ka tara waɗannan 'ya'yan, ga 'ya'yanka wasu na university, ga wata tana aure, ga jikoki, in tafi ina? Ai ni kam ni da kai mutu ka raba takalmin kaza. Ka san takalmin kaza, abin da yake raba kaza da takalmin ta mutuwa. Dole da kaga an bare takalmin kaza, to an yanka ta ne ta mutu, za a cinye kafan sai a bare takalmin. Ta ce ba inda zan ji, ko da daɗi ko ba daɗi, ina nan a tare da kai, kamar rashin kirki ni ma in maka. Malam akan wayi gari ka zo gidanka, wallahi wallahi bai sarrafu a hannunka ba. Mace idan ta kulla maka tsiya, tana iya haɗa kai da 'ya'yanka a yaƙe ka. Ɗanka ne fa, 'ya'yanka ne, amma za a yaƙe ka. Duk da ka shigo gida, ka ga yaranka kowa ya turɓune, ba a gaishe ka ba, kowa ransa a ɓace. To ka je ka nemi sulhu, matanka ta yi gulle-gulle, ta je ta haɗa ka da yara. Aikin banza, ina wannan rayuwa, wallahi tallahi, ina shi ba shaida, na gaji da zaman gidan nan, abin koya ta koya, wallahi tallahi, kasa. Sai ta fashe da kuka a gaban 'ya'yanta, yaran su ma sai su kama kuka. Ku kyale, ya zo ya kashe ni na gaji, ni gwanda na mutu ma a kai da kabari, wallahi tallahi, na gaji da wannan zaman gidan, na rantse da Allah, babanku ba ya kyau, wallahi tallahi. Sai babban yaya ya zo yana cewa, momi wai me yake miki ne?
gaya mana da Allah za mu dau mataki. To an waye gari ɗanka yana cewa zai dau mataki a kanka, gida ya ɓaci. Shi yasa na gaya maka malam, ka zauna lafiya da matarka, ku yi sulhu da matarka, kakka bari ta hada maka torch na wuta a gidanka, fata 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 fata, za ka ƙone wallahi. Daman ya haɗu, baka kyautatawa yaranka, baka da siyasa, kana samu yaranka ba san kana samu ba, kana kashe kuɗinka a wani wuri, ‘ya'yanka ba san kana samu ba, ba san kana kashe musu kuɗi ba. Da an haɗa maka wuta, tocin kawai za ta yi a gidanka. Shi yasa wallahi matan nan da kuke gani, ku bi su hankali, ku lallaba su. Na ga wani matashi yana kallo na ko kyafta ido baya, ya fara lissafi kenan, bai yi aure ba, yana tunanin budurwarsa ya za a ƙare ne tukunna. Kana da aiki wallahi. Duk yaron da bai aure ba, kana da aiki. In kai gaggawa ka je ka kwaso sai ta tukuikuya ka kamar yadda mai wanki yake tukuikuya riga a cikin bokiti. Me ya jawo wannan matar ta yi wa mai gidanta irin wannan? Hatta haƙura ta haɗa ka faɗa da diyanka da 'ya'yanka saboda wani hali da kake da shi bai da kyau, ko hali da kake da shi na rashin adalci. Manzo Allah ce khairukum khairukum li ahlihi, mafi alheri a cikin ku shine mafi alheri mai kyautatawa iyalinsa. Yace wa ana khairukum li ahli, ni ne nafi ku alheri wajen kyautatawa iyalina. Duk wanda yake so ya ga ya ake kyautatawa iyali, ya shiga gidan Annabi, ya karanta hadisi sallallahu alaihi wasallama, ya ga yadda Annabi yake mutunta ya mace, yake kimanta ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an tambayi na Aisha yaya Annabi yake a gida. Tace idan manzon Allah yana cikin gidansa, duk da matsayinsa da darajarsa, kana fi mihnati ahli, duk aikin gida, aikin iyali tare da shi ake, da shi ake daka, da shi ake tankade, da shi ake hura wuta, da shi ake dafa abinci, da shi ake shara, da shi ake don Allah. Kai da kake kabbaran nan, kai ma da kai ake yi? Dama kake kana zage-zage. Ai malam, kana so ka ga mulki. Mulkin shugaban kasa ba mulki ba ne. Mulki ai sai ka tarar da mai gida da matarsa yana buga mulki. Abba malam. Yana zaune zai ce a kawo abinci. In an kawo ruwa, in an kawo cokali, in an kawo ɗauko kofi, in an kawo ɗauko tishu, in an kawo ɗauko gishiri, in an kawo ba yaji, in an kawo haka zai ta bada umarni. A kicin ne zai bada umarni, abun nan duk a wuri ɗaya ke, mai kun haɗa mata lissafi da gishiri da magi da ruwan sha da cokali da kofi da waye, duk tattara ki kamin da zai ba, saboda shi namiji ne mai mulki. Sai an kawo ɗayan sai ce a tafi a ƙaro ɗayan, sai an kawo ɗayan sai ce a tafi a ƙaro. Haka maza suke wa mata. Ka ga mace tana ta safa da marwa tsakanin ɗakin mai gidanta da kicin, yana ta ba da umarni. Allah ya maka albarka, Allah saka da alkhairi, ka cancanta ka yi, saboda kai ka kawo kuɗin cefane, kai ka kawo abinci, amma ya kamata ka sa tausayi a cikin al'amarinka. Wata ta ce ni fa na gaji gaskiya, ka ce na je kaza, na je ɗauko kaza, na gaji. Ke ashe ba ki da ladabi? Ta ce kai ne ba ka da ladabi. In ka zage ni sai na rama, ni za ki zaga sai a zage kan kai ɗinwa. To za a fara bala'i kenan. To shi kenan,
lallai rashin kunya ki haka abin da ya kai. Ta ce kana zagi na rama rai. Shi kenan bai isa zage ta ba, dan matan wannan zamani kana zaga za ta zaga. Wani ya daga hannu zai kai mari, ita ma ta daga. Wato 5 + 5 kenan is equal to 10. Ya zuba mata 5, ita ma ta zuba masa 5. Haka ba ake rayuwa a gidajen. Ku kyautata wa iyalin kuma yadda manzo Allah ya ce mafi alheri a cikinku masu kyautata wa iyalinsu. Ku daina dukan matanku. Ku daina dukan matanku. Ko da Qur'ani ya ce ai duka, amma ba irin dukan da yau kuke wa matanku ba. Duka ne da hannun riga haka. In matarka ta yi laifi kake saki, kin ji ko? To ya isa ta ci. Ta ji wancan yaro, mugun yaro, dariya ma yake. Wato ai wannan wasa ne ma. Ka ɗauki itace kana dukan yar mutane, kai ka yi ta ne? Ko hannu ka sa ka dake ta, kakkamari fuskarta. Manzo Allah ya ce wala tadribil wajha, kakka dake fuska. Duk dan adam gaba ɗaya ba a so a dake fuskarsa, ko ɗanka ne kakkamari fuskarsa. Iya wulaƙancin ƙarshe da za ka yi mutum, ka sa hannu ka samu fuskarsa ka ɗebe shi da mari, wannan iya wulaƙanci kenan. Sai ka daki gadon baya ko ka daki kafaɗarta, je ki saki. Kaga a hankali, kar ka yi da ƙarfi, saboda in ya kumbura ka saba wa Allah. Amma wani saboda ba shi da imani da ya zo dukan matansa, ka san gora itace ya ɗauka, ya samu kafanta nan gurin ya buga, da ya buga sai ɓal, ƙashin mata ne bai da ƙarfi, kawai sai ya karye matan. Abun mamaki kuma shi ya ɗauke ta da kansa ya kai ta, ya ce ku ɗaura min ita. Ya karye kayansa kuma zai ɗaura kayansa. Ku daina. Manzo Allah ya ce yanzu ɗayanku, annabi ya ce yanzu ɗayanku zai zo ya daki matarsa darbal abdi, kamar yadda yake dukan bawa, sannan kuma ya zo ya neme ta a shimfiɗa, baya jin kunya. Wata rana mata suka kawo kuka gurin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa maza suna dukansu. Annabi ya tara sahabbai yayi fada, yace a daina duka, yace masu dukan matansu a cikin ku laysa ulaika bi khiyarikum, ba su ne zababbu a cikin ku ba, mutane ne masu karamin daraja. Laysa ulaika bi khiyarikum. Amma yau idan mutum ta yi mutum laifi, kawai sai dai ta ji duka. Akwai masu duka, akwai masu ɓalla ƙashi, akwai masu fasa jiki, akwai wanda in matarsa ta masa laifi ɗaure ta yake da igiya a jikin gadon da ubanta ya sayo masa ya kawo masa, ya ɗaure ta ya rinka duka. Yarinyar nan tana ihu wayyo Allah ba zan ƙara ba, wayyo Allah ba zan ƙara ba, wayyo za ki ƙara. Yana zane ta sai ya kumbura ta, sai ya fasa mata jiki. Kuma abin mamaki malam, iyayenmu da haƙuri, in yarinyar nan ta je gida ta ce an dake ta, sai babanta ya ce tashi ki tafi ki haƙuri. Abin da ake kenan, mutum ya daki yarinya ya ji mata ciwo, daga ƙarshe babanta baya so a tara masa zawarawa a gidan shi, baya so auren yarsa a ce ya mutu, sai ce tashi ki tafi ki haƙuri, za mu yi masa magana. Kuma wallahi ba lallai masa magana ba. Yanzu baka jin kunya ka ɗauki abun duka ka daki yar mutane, ta baka abinci da safe, ta baka abinci da daddare, ta baka abinci da rana, ta kula maka da tarbiyyar 'ya'yanka, ta kula maka da gidanka, ta kula maka da dukiyanka, ta maka ka zo ka biya bukatarka a kanta, ka biya sha'awarka a kanta, kuma ka ɗauki hannu ka dake ta. Baka jin kunya, baka da tausayi, baka san ya kamata ba. Yanzu duk ranar da ka je ka aurar da yarka, sai aka baka labari
wanda ka bawa yar yana dukanta zaka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba. To wanda kake duka kai ma yar wani ne. Maza ku daina dukan matanku, ku daina wulakanta matanku. Akwai mai zagi ya sa ta a gaba, ya zage ta, ya zagi uban da ya bashi ita, ya hada hadda uwar ma. Sai ka ji mace tana cewa to wallahi kaka zagi iyayena, sai ya ce an zage su, ko baban ke zo nan wallahi sai in zage shi. Subhanallah, gida ya ɓaci, gida ya lalace. Irin wannan rayuwar fa yau ita ce malam Bahaushe, malam Bafulatani, malam yake rayuwa a cikin gidansa da shi da matarsa ta sunna. Ya za a gida ya daɗi? Wani ya fito zai je kasuwa, kawai sai ga ya sa hularsa haka, aka ce malam lafiya kuwa? Sai ce ya aka ce kaga yadda ka sa hulanka? Ya ce subhanallah, shaigiyar matan nan ita ta gigita ne. Mai kwanye rima wa kansa asiri sai da ya zage ta a waje ma. Ta tashi hankalinsa, hula ma bai iya sakawa daidai ba. To wallahi malam, idan mace ta buga maka hankali, in zafi ne zafi a gida, wallahi kana iya fitowa da takalmi ɗaya baka sa ɗayan ba. Sai ka fito a tunatar da yara, ka je yara suna baba ka bar takalmin ka guda ɗaya ba, sai ce mi komin shi in na fita, saboda ba zai iya komawa ma ya ɗauko shi ba. Akwai matan da malam sun kafa gwamnati a gida kuma ba za a iya sakin su ba, ga ba daɗi gidan kuma ba za su saku ba. Ta yi ƙarfi, ta baza fuka-fukinta, ta kafu, ta ɗaure ka da abubuwa. Wataƙila akwai bashinta a kanka, wataƙila akwai ‘ya'ya, wataƙila ubanta ya maka, wataƙila gidan da kuke zaune ma nata ne, wataƙila kuma ta gana maka azaba kuma ba za ka iya sakinta ba. Da haka shine wannan mutum zaga da ƙarancin shekarunsa ya kama furfura kawai tuntuni saboda masifa da bala'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu kyautata wa iyalin. Shari'a ta ce a kyautata musu wurin zama, ku ba su wurin zama. Hakkin mace ne akan mijinta, mijinta ya bata wurin zama mai kyau inda ya zauna. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينهم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى. Allah ya bada dokoki a cikin waɗannan ayoyi. Duk gidan da ka saya na miliyan kaza, kai mata malam sun more a shari'ar musulunci. Ba addinin da ya kula da mace ce a mutunta mace irin addinin musulunci. Duk kudin da ka kashe, dola nawa ka kashe a gida, sai ka ji an ce gidan hajiya dudu ne yayi. Kai fa ka gina gidan, amma sai a ce gidan hajiya wance. Ina za ki je? Zan tafi gidan hajiya wance. Allah ya ce ku zaunar da su inda kuka zauna. Gida bai da dadi idan ba mata aure malam. Duk girman gida idan ba mace a ciki, yanda ka san gidan zuba bola ne, yanda ka san kufai, bai da dadin sha'ani. Ba wanda yake iya kula da gida ya gyara gida kuma in ba mace ba. Wallahi ko kuku ka dauka, ko boyi ka dauka, ko me ka dauka, matarka ta aure ita ce za ta kula maka da gida duk girman sa. Shine zaka shigo gidan ka ji dadin gidan. Amma in dai ba mace, to za ka yi ta shiyarin gidan ne da kai da aljanu. Ku ta fama, ku zaunar da su inda kuka zauna, iya abin da Allah ya hore muku. Kar ku cutar da su, kada ku kuntata musu. Wai wannan ba alkur'ani ne yake faɗa ba? Kada ku kuntata wa matanku, kada ku cutar da su, kada ku zalunce su, kada ku cuce su,
kada ku bata musu, kada ku bakanta musu. wala tudarruhunna litudayyiqu alayhinna. Allah ya ce idan matarka mai ciki ne ka ciyar da ita. Ya za ka yi mata ciki ka bar da yunwa? Wani yi karatu, wani miji ya kira ni, malam wannan karatun da kai ba mu fahimce shi ba mu gane ba, za ka sa mata su zo su ba mu matsala a gida. Cewa na yi duk mutumin da matarsa take da ciki a gida to abincinta na daban ne, kuma kulawa da ita na daban ne. Da zarar matarka ta ɗauki ciki bai kamata ka barta tana cin lokal abinci ba. In dai da hali ka inganta mata abincinta, kuma ba abincin mutum ɗaya kamata ka bata ba, na mutum biyu ne, don su biyu ne. Mutum biyu ne ai, ko mutum ɗaya ne? Mutum biyu ne. To ya za a bata abincin mutum ɗaya? Shi kuma na cikin daɗi ya fi so. In ita a waje ta haƙura da tuwo na masara, tuwon dawa, miyan kuka, miyan kubewa, ba nama a ciki, ba kifi, ba kaza, to shi fa na cikin ba zai haƙura da wannan ba. Dole a marmasa masa nama, dole a bashi madara, dole a bashi mai daɗi, dole a nemo kaji suna karaskiya. In ta ci ba ita take ci ba, ɗanka take bawa. Kuma ku tambayi likitoci, za su gaya muku, idan mace bata samu kyakkyawan abinci lafiyayye ba lokacin da take da juna biyu, in ta zo ta haifi ɗan ba a iya ganinsa. In aka shimfiɗa shi a gado za ka ɗauka tsumma ne kawai, ba komai. To ba abinci, ba kulawa. Duk abin da take kwaɗayi take sha'awa siyo mata ka kawo, ba komai. Ba ita kaɗai ba ne, ɗanka take kulawa da shi. Suna ƙoƙari matan nan fa su kula da 'ya'yan suna cikin ciki, bayan an haife su ci gaba da taimaka musu, suna ba su, suna musu. To yaya namiji zai rinka baƙin ciki da ƙyashi wa matarsa a lokacin da take da juna biyu? Ba zai bata abinci mai kyau ba, ba zai kula da lafiyarta ba, ba zai kula da kaza ɗinta ba. Ba a barinta da ciwo tana da ciki. Yanzu za ta iya mutuwa, saboda cutar zai iya kama ta, ya kama ɗan, ciwo guda biyu. Ba a barinta da malaria, ba a barinta da yawan matsala, ba a gaya mata abun bakin ciki idan mace tana da juna biyu, ba a gaya mata maganar da zai tashi hankalinta ya hana ta bacci. Za ta iya bari, za ta iya bleeding ta zubar da jini. Ba a dukanta haka, ba a lallaba ta ake yi, saboda ta ɗauko wani abu ne mai tsada. A raka ta a hankali sai ta yi wata 9 nan, in ta sauke shi lafiya, in so ka dawo da bala'in da za ka ci gaba da yi. Don Allah yau mazaje muna kula da wannan haƙƙin? Babu, haƙuri suke kawai. Mace za ta zo da ciki riki kawai, sai ka zo ka gaya mata magana, bakar magana. Hajiya, yanzu halin da ake ciki, na ga kina cikin wahala, magana ta gaskiya, ni fa na shirya aure zan ƙara. Da wannan cikin wata 7 wata 8 kana gaya mata za ka ƙara aure saboda ƙarancin tausayi? In ta zube maka ta fadi, ka yi asaran mutum 2. Ta mutu ta kashe maka ɗan cikin. Sai ka ce wa a'a, a bari sai matana ta haihu lafiya, an yi biki, na sai mata atamfa, na sai mata raguna, na gyara mata ɗakinta, na mata kaza. Sai ka ce hajiya, to akwai bakuwa kuma gidan nan. A lokacin ne kuma za a buga, kuma tana magana da ka ce shekaran jiya fa na kashe miki kuɗi, na miki kaza, kuma za ki bar wata ita ma ta zo ta ci albarka ba? Amma da cikin nan ka zo ka gaya mata wani abun bakin ciki, wallahi haka za ta ƙare har ta haihu tana cikin ɓacin rai. Kuma baran gaya muku, mata kala ne. Akwai matar da idan ka faɗa ba za ta ce komai ba, amma fa internally a cikin zuciyarta abun yana affecting ɗinta, ta daina ganin ka da daraja ko kima ko na abu. Ciwo da ta ganka bakin ciki ne zai ishe ta, amma ya za ta yi? Dole ta haƙura ta zauna. Ka haramta mata wannan jin daɗin. Ka kula da matarka yaya take kafin ka gaya mata magana irin wannan. Ba cewa ne haramun ne ka ƙara aure ba haka na faɗa ba, amma ko da halal ne za ka yi,
to sai ka duba yaya za ka shigo da abin, ba za ka cutar da abokin zamanka ba, ba za ka zalunce shi ba. Kuma ta cancanta ka lallabe ta, ta cancanta ka kimanta ta, ta cancanta ka daraja ta, ko dan 'ya'yan da ta haifa maka, ko dan asirin da ta rufa maka, ko dan cewa a kanta ka fara sanin mace, ko dan zaman lafiyar da kuke yi. Amma yau namiji abin da yake yi sai ya auro mace, ya karar da ita, ya tsufar da ita, ya gajiyar da ita, ya sakamakon da zai mata a ƙarshe sai da ta gama gajiya ya bata da yunwa, ba kayan sawa, ba abincin kirki, ba gudun zama mai kyau, ba komai, sai je kama wani gida mai tsada, ya yi fenti mai tsada, ya sai sabuwar mota, ya yi kaza, sai ce zai ƙara aure. Ita kuma fa tana nan ajiya ba yau ba. Wai shi ya samu wadata, yanzu zai sake sabuwar rayuwa, ita kuma wannan ya batta a tozarci a wulaƙanci. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Ku daina jawo mana zagi a shari'a, ku daina jawo mana zagi ga makiya, abokanan gaba, ana cewa ba mu da tausayi. Annabi ya yi aure ba ɗaya ba ba biyu ba. Ita mace tana sauƙin sha'ani ne malam. Ta biyun ita kuma in ka gaya mata bala'i za ku yi da ita, za ku yi ta masifa ne. Ba za ta bar gidan ba, amma kuma ba za ta bari ka ji daɗin auren ba. Akwai matar da ba za ta saku ba, ko ba za ta fita ba, amma kuma ba za ka ji daɗin auren ba. Ba dai aure za ka ƙara ba, to ka je ka ƙara. Ta rinka tada maka bala'ira da masifa da bala'i ne, musamman idan ya haɗu da ba ta da addini. Annabi ya yi aure ba ɗaya ba ba biyu ba ba uku. Annabi ya yi aure mata 13. Amma ka je ka tambaya a ka duba matsayin annabi, ka duba darajar annabi, ka duba kimar manzon Allah, amma da kafarsa yake takawa ɗaki yake bi ɗakin matansa, yana zuwa yana gaishe su. Ka ji ba, ai ya kamata su zo su gaishe shi, to shi yake zuwa yana gaishe su, kuma ya zauna su yi hira a wasa da dariya. Kai yanzu in ka tafi ɗakin kishiyar matarka, waya in ta kira ka baka iya ɗauka saboda matsoraci ne kai. Waya baka iya ɗauka. Oh, ni wallahi idan ina ɗakin uwar gida gaskiya ki daina kira na a waya saboda ran ta ɓaci yake yi. Wai kada a kira shi saboda yana gindin uwar gidansa, wai in ta ji kishiyarta ta kira a waya wai ran ta ɓaci yake. To ka tara mata 'ya'ya, ka baro yaro bai da lafiya, za a kai shi asibiti, ba za a kira ka ba? Wai wani ne wai ya tara matansa, ni na kafa doka, ni a gidana in ina ɗakin wata duk wacce ta kira ni a waya zan ci mutuncinta. In na bar gidanki na rabu da ke kenan, kar a kira ni a waya, kar a mun text, kar a mun kaza. Lalle baka da hankali. Idan gobara ya tashi kada a kira ka, idan barawo ya shiga mata gida kada a kira ka, idan ɗanka ba da lafiya za a kai shi asibiti kada a kira ka, saboda kana ɗakin matarka, saboda kana ɗakin amaryarka, saboda kana ɗakin uwar gidanka. Wani irin doka ne na zalunci, tilka idan kismatun biza. Ba daidai ba ne, ba wayewa a cikin wannan. Karka yadda wata mata ta kafa ma doka, to ni yanzu alhaji abinda nake son ka da shi maganar aure, kowa ya rike hakkinsa, kowa ta rike mijinta. Ni idan ka zo ɗaki na zan ɗauki wayarka, wallahi tallahi ba za a kira ka a waya ba, wallahi tallahi ni ba za a shiga kina ba. Sai ka ce a karki shiga abin da ya fi ƙarfinki, dole za a kira ni a waya a gidana don ku na baro 'ya'yana a gida. Wani abu zai iya faruwa, emergency, ya za ki ce ba za a kira ni ba? Ya za ki ce matata ba za ta kira ni ba? Zaman kafirci muke yi? Ba zan yadda da wannan dokan ba. Wannan namiji tsaye kenan. Amma mai rauni sai ce to tunda haka kike so, ai haka za a yi. Ai na, kai baka ma cancanta ka ƙara aure ba. Baka cancanta ka ƙara aure ba saboda baka da power, baka da ƙarfi. Waɗannan abubuwa ciwo ne ga rashin ciyarwa. Mutum ya ɗauko baiwar Allah ya aura, ya ƙara aura, wai abincin da mace yau za ta ci ya gagara, ba ka iya ciyarwa.
manzo Allah ya ce ku ciyar da su daga abin da kuka ci. Wannan kuntata wanda Qur'ani ya ce kar a kuntata musu, yau akwai kuntata wanda ta wuce ka bar mutum a cikin yunwa? To wallahi akwai mazajen da ba sa iya ciyar da iyalansu yau, ba wai dan ba su da shi ba, tsabar mugunta da ke ta da rashin tsoron Allah ne kurum. Wanda bai da shi ba da shi nake ba, shi ma ya fita ya je nema. Sai ga darar tara aure, ƙara mata, baka da hali, sha'awa har ka mutu ba za ka gama biyan sha'awanka ba. Har ka mutu kullum sai ka fita ka ga wata yarinya a titi ka yi sha'awanta, ya za ka yi? In kaga ka samu gamsuwa sai in ka shiga aljanna. Amma in dai sha'awan mata ne, ka ƙara aure, in za ka auri 100 ba ranar da za ka wayi gari wai ka je wai baka fita kaga wata kai sha'awa ba. Ranar da ka ƙara amaryarka, ranar da ka kwana a ɗakin amaryarka, kana fita da mota bakin titi, za ka ga wata yadda ka san ita ta yi kanta tana kyatta ma ido walƙatau, ka ji ka ce tab amma fa na yi kuskure wallahi. Haka lamarin su yake. Yasa duk wanda yake wai aure wajen sha'awa, wajen biyan bukata, kawai sha'awa a ina. Wallahi sai kaga wacce tafi matarka. Ya za ka yi? Ka zauna da matanka lafiya, kuma ka bi a hankali, ka bi sannu. Amma wani kuma ya aura ya sake ya canja, ya aura ya sake ya canja. Saboda me? Saboda yana da kudi. Ka zo ka bar 'ya'yanka mata su fada cikin wannan yanayi. Wallahi duk abin da kai wa 'yar wani sai an yi wa ɗiyarka. Wani ya auro yana zaune da ita tana cikin jin daɗi, sai ya gano wata can wacce ta fita, sai fara neman ta da fada. Haka namiji bai da kirki wani lokacin malam ka sa akwai masu tsokalin mace ko? Sai ta neman fada, ita neman rikici, in ta gano shi ita kuma sai ta kaucewa. So yake ai abu kiris ya mata rashin mutunci, ya ba ta takarda ya ce tafi. In kin gane mai gidanki haka yake, ki ta lallaba shi, ki ta addu'a. Da ya kawo rikici ki ce ayya, ni yanzu ma nake jin ina ƙaunarka, ina son ka, yanda ka san in mutu haka nake ji, kuma ni in ba zan iya rabuwa da kai ba. Me yasa suke haka? Mata suna da yaudara ne. In yaje can inda yake neman auren, za ta taimai kisisi na abin da mata kuke faɗa, ta taimai fitina, ta ɗauke hankalinsa, wataƙila ma ta yi ta masa abin da ke ba kya masa, da aka yi zo gida sai hauki da faɗa da bala'i. Waccar yake tunawa? Malam ana rashin kirki a gidaje wallahi. Kwanan nan kafin na zo gane nan wata mata take gaya mini, tana mai fatawa, ta ce malam ka bani shawara. Tana kuka. Na ce me faru? Ta ce malam mijina ya kaurace mini. Ta ce wallahi malam duk ranar da ya dawo ya doguwar hira, ya dawo gidana, kayan jikinsa wandonsa a jike yake dawo da shi. In na zo masa wanki ga alamar fasadi da ya yi. Ta ce na san mata yake nema malam. Akwai wanda ta ce mijinta zai tafiya, a jakarsa ta ga kwandon ba ɗaya ba biyu ba, yadda yake shimfida kaya haka yake shimfida kwandon yana ajiyewa. Ta ce na yi masa magana ya hauni da fada. Ta ce malam ga 'ya'ya kuma ya tara mini. Ta ce yanzu alhaji baka tsoron Allah waɗannan 'ya'yan naka ka je kana neman mata? Bakin cikin da mata suke gani a cikin gidajensu wallahi hankali ba zai ɗauka ba malam. Akwai wanda fa baya dariya a gidansa, baya dariya, a fituke ce zuwa, da ya zo zuwa ne fara baza babbar riga. Sai ka ji an zo wannan ta zo ta tsuguna, sanda zuwa, ko kula ta bai zai ba. Alhaji barka da isowa, ko kula ta. In ya zo ya ga wani kwano ya sa kafa ya buge kwano, ya ce waya je wannan a nan gurin. Wallahi malam akwai matar da ta ce idan mai gidansu ya dawo
da gudu suke shiga ɗakunan suna tuttura ƙofa saboda bala'in da zai yi bai da kirki. In an ci sa'a wani lokacin ya ɗauki ɗan ƙaramin yaronsa yana masa wasa a nan ake ganin haƙorinsa, amma matansa baya musu dariya. Suka ce amma in a ƙofar gida ne da abokanansa har ihu za ka je sai ka je na tafawa da aboki, amma da matansa baya yi. Jama'a mu yi haƙuri mu gaya wa kanmu gaskiya. Wannan fa shine rayuwar auren da yau ake yi. Mutum ya ɗauko 'yar mutane ya ajiye ta yana gana mata azaba. Babu wahalar da zaka ba wa matarka irin baka sake mata fuska. Kuma amma abin mamaki fa a hakan kuma zai zo ya neme ta da daddare. Ya ake ta ce wuta yake kashewa a duhu ba a gani sai dai ka je yana lalumarka. Ɗan banza mara kirki. Wallahi aibun alaik, aibu ne a kanka, wallahi arun alaik. Da rashin ganin mutuncin iyayen matarka. Sun baka ya da salatin annabi, amma ka zo kana cin mutuncin iyayen matarka, ka zage ta, ka zage iyayenta, ka zage uwarta. Wani uba aka ce masa yarsa ta zo tana kuka, ta ce ita ba za ta yi wannan auren ba. Me yasa? Ta ce baba zagin ka yake yi. Ya ce sai ya dariya shi uban, sai ce ai ni ya zaga ba ke ya zaga ba, ko ma gidanki. Da ya gama zagi na yanzu kin ga na rabu ciwo ya kama ni, ba komai ki je ki bi sunna ki haƙuri. Allahu akbar. Kawai abin da ya ce mata, ya ce ba ke ya zaga ba, ai ni ya zaga. Tunda na bashi aikin ga zai zage ni, ba komai ki tafi ki je ki kula da 'ya'yanki. Malam haka ake yin rayuwar nan, ba daɗi, ba daɗi, ba kulawa, ga zalunci, rashin adalci da maza suke a tsakanin matansu. Ka auro mace guda 2 ko mace guda 3 ko mace guda 4, matanka sun san cewa kai azzalimi ne. Kana rawar jiki ka karkata akan wance, ka sayo mata abinda baka saya wa sauran ba. In ita ne kana mata dariya, in ita ne ka dawo da wuri, ko kunya baka ji. Idan wancan ne ba za ka dawo ba sai karfe 12 dare, amma wancan tun magariba ka dawo. Rauninka ya tabbata. Da yawa daga cikin maza akwai wanda suke tabbatarwa kansu kaskanci da wulakanci a cikin gidajensu, wallahi ban sani ba. Kuma wallahi mace ko kyamara bata kai ɗaukan mutum da halinsa ba irin mace. Idonsu ɗin nan yana eagle eye ne, wato idonsu kallo suna da kallo, suna gane abubuwa da yawa. Riga idan ka saka a ɗakin wance, kwakwalwarta ta rubuta mata kin ga irin rigar da ya sa ko? In ka zo ɗakin ta rigar da ka saka ta sani, irin saka hularka ta sani. Wata mata ta kama fushi mai gidanta ya dawo, yana assalamu alaikum ta yi banza da shi, ta ƙi kula shi. Yana wani sakin baki, ta ƙi kula shi. Ka san me ya faru? Laifinsa, ka san laifinsa? Ashe hularsa ne bai sako mata ita a daidai ba. Me na miki? Ashe ya kuskure ranar da zai shigo hularsa haka a karkace shigo da ita. Hular ta karkace. Me ya faru? Ta ce ai ta gan shi lokacin in dai zai dawo ɗakin amarya, to haka yake sako hularsa. Ya cakare, duk namijin da kaga ya ɗora hularsa a nan gurin, to a shirye yake. Ya kimtsa kenan haka. Rago ne sai duka kawai. To shine haushi ya ishe ta. Wai ita yaya dan wulakanci za a shigo mata daki, za a zo mata da hula a haka. Ma'ana a gajiye kake, a ɗimauce kake, kai rayuwar ma ba ka jin daɗin ta. Yayyai kai magana ta ki magana, ta haushi da faɗa. Ashe suna kula da mu. Wallahi suna kula da mu malam. Duk mutumin da yake da mata 2, na rantse maka da Allah suna karanta ka ɗaka da waje. Akwai matar da fa mata ba su da kirki wani lokaci, ba su da kirki. Wai yana ɗakin waccan sai ta tashi da wuri tun 3
tana duba banɗaki tana jin alamar motsi, wanka yake ko alwala. Subhanallah, duji kenan. Subhanallah, bala'i. Duk wanda Allah ya jarabe shi da mace irin wannan ka shiga uku wallahi. Dole sai ka hada da kulhu wallahu da falaki da nasi. In ba ka ba za ta barar da kai. Ka san me? Shin yayi alakar aure da waccan? To kai kuma in ka zo ɗakin ta za a gani. Ka shigo bacci. Sai ka jana alaji tashi nace maka tashi, ai bacci bai kama ka ba. Ni ne ɗakin bacci, ai ni ne ɗaki na, za ta fara gaya ma bakar magana. To ta san me kake a can. Daman duk wanda bai shirya ba fa kar ya ɗauki mata biyu. Allah kuwa, duk motar da ba ta da ƙarfi kar ta yadda a loda mata wasu motoci a cikinta. Saboda wallahi za ta yi birki a wani guri ta tsaya. To dole sai ka shirya waɗannan challenges da abubuwan da za ka gamu da shi. Kuma kishi ne na mata. Ba yanda za ka yi, ba za ka raba su da shi ba. Ko matan annabi suna da kishi malam. A gidan manzon Allah an yi kishi. Su Aisha sun buga kishi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa ɗakin wata matarsa, idan ya je gaishe ta sai ta shirya masa wani abu na sha mai zaƙi. Ba ranar girkinta ba. Sai ta bashi, in ya zo gaishe sai ta zauna sai zauna, sai ta bashi sai ya sha. So Aisha aka gane, ina jin a gidan na Zainab ne. Sai na Aisha sai ta kafa group na mata, ta ɗebi wani kaso a cikin matan annabi, tunda suna da yawa, sun kai mutum 9. Ta yi group, ta ce duk wacce annabi ya zo gidanta yana shigowa ya zo gaishe ta. Ta ce ya Rasulullah, ya muka ji bakin kai na warin wani abu. Wannan gulle-gullen Aisha ne, Allah ya mata rahama. Ta ce saboda baya son a ce, annabi baya son a ce akwai wani bad smelling, wani abu da baya da abin nan a tattare da shi. Hakan kuma aka yi. Yana zuwa ɗakin Aisha, ta ce yau ya naji ka kana wani abu yana fitowa haka a bakinka kamar abin nan. Ya ce ba wani abu bane ba, zuma ce na sha a ɗakin na Zainab, kuma na daina sha daga yau. Sai ta juya kamar yadda kai dariya, ita ma ta yi dariya, bukatar ta biya. Me yasa? Kishi ne na mata. Yaya zai je ɗakin wance a bashi wani abu, maimakon su ma su shirya, ke ma ki bada wani abu. A'a, to annabi ya ce ya daina. Wasu malaman tafsiri suka ce wannan kissar tana cikin dalilin, wasu ne ba duka ba, saukar ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Ya kai annabi, ya zaka haramta wa kanka abinda Allah ya halatta ma? Ba Allah ya halatta maka kaje ɗakin matarka kai duk abin da zaka yi ba? Kana neman yardan matanka? A wata riwayar kuma malamai suka ce annabi ne ya je ya sadu da wata sadakarsa, baiwarsa, a ɗakin Nana Hafsa. Nana Hafsa ta nuna damuwa, ta yi ta kuka, ta nuna ɓacin rai, bata ji daɗi ba, kaza. Ya za a yi mata haka a ɗakinta kuma a sadu da baiwa, a sadu da kaza? Annabi ya ce to ya daina. Shine Allah ce dan me zaka haramta wa kanka abinda Allah ya halatta maka? Tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Da sauran maganganu da babu lokaci da zamu faɗa, da malaman tafsiri suka faɗa sababin saukan wannan aya. Duk wanda bai shirya ba kar ya haɗa mata 2 ko 3. Kishi, akwai kishi har a gidan manzon Allah akwai kishi, ina ga muku. Wata rana mata suka yi group, matan annabi suka yi hada group wanda ba sa goyon bayan bangaren Nana Aisha. Suka ce ina Fatima? Ta ce gata, zu za mu aike ki wajen babanki. Nana Fatima ta zo. Suka ce ki je ki ce wa babanki ya ji tsoron Allah akan lamarin Aisha. Allahu akbar, wani abu sai mace. Wai yau mace ce take ce a gaya wa annabi ya ji tsoron Allah. A'a, shi ne fa zai ce wa duniya ta ji tsoron Allah, amma yau kun ga matarsa tana cewa ya ji tsoron Allah.
Allah ne kadai zai ce masa ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tutil kafirin wal munafiqin. Amma yau matarsa ta ce ji tsoron Allah. Nana Fatima ta je ta same shi ya Rasulullahi matanka sun aiko ni wajenka. Yace me ya faru? Tace sun ce in ce maka ka ji tsoron Allah akan sha'anin Nana Aisha da tsakaninsu. Annabi yayi dariya yace me ya faru? Tace sun ce me yasa in za a maka kyauta, za a aiko maka kyauta sai sahabbai su rinka bari sai ranar girkin Nana Aisha, sai ranar da kake kwana a Nana Aisha sai a rinka aiko mata kyauta, ana aiko mata kyauta, su kuma a ɗakin su ba a aiko kyauta. Sai Annabi yayi dariya. Nana Aisha tana wurin, sai manzo Allah ya ce da Nana Aisha ina na Fatima, yace kina so na? Tace kwarai ku ina son ka. Sai ce fa ahibbi hadihi, to ki so wannan. Sai nuna Aisha ya ce ki kaunaci wannan, tunda kina so na ki kaunaci Aisha, ta shi tafi. An gama zancen. Me yasa Annabi ya bada wannan amsan? Ba dan komai ba malam, saboda ai ya san ba laifinsa bane. Shi ya san ma ana kawo ni kyauta ɗakin Aisha. Amma su sahabbai kawai wato coincidentally ne aka samu dai dacewa, kawai in Annabi yana ɗakin Aisha sai a rinka kawo kyaututtuka. To malam duk wanda bai san halin mace ba akan kishinta ba to zai wahala. Waya kaɗai za ka ji kana waya fa, matarka da ta ji muryar mace sai ta haƙura da zaman kicin ɗin, sai a zo kusa da kai a zauna ana haka, sa hansbiri sa hansbiri sa hansbiri. Kaga hakan nan wai tana so wai ta ji da wa ake wai. Ku ji tsoron Allah mata, ku daina sa ido, ku daina sa ido. Kawai dan namiji yayi waya an ji muryar mace shikenan ya zama bala'i, ya zama masifa. To dan kasuwa ne yana sai da awarwaro da dan kunne, aka bugo ko akwai ko babu. Ha? To malamin makaranta ne ya bada assignment, aka bugo ana tambayarsa, da zai bada amsa ba. Wallahi malam wani kes aka kawo min, wata mata ta sa mijinta a gaba, malamin jami'a ne. Wallahi tallahi ni ba zan yadda ba, na rantse da Allah alaka da mata yake, ni wallahi ba zan yadda ba, sai dai ka ji an kira shi a waya, sai dai ka ji yana ta musu assignment, sai dai ka ji yana ta bada amsa, ni wallahi malam ba zai. Nace a nace to anan yake nemo miki tuwon da kike ci da abincin da kike ci. Yace malam yaya zan yi, ni level coordinator ne, ni mai kula da ɗalibai ne, akwai ɗalibai mata akwai ɗalibai maza, dole su kira ni in sun samu matsala, amma matata tana da zafin kishi. Hajiya ki yi haƙuri, sana'ar mijinki ne. Duk wanda mijinta yake sai da ɗan kunne wallahi ki haƙuri. Duk wanda mijinta yake sai da atamfa wallahi ki haƙuri. Duk wacce mijinta yake sai da takalmin mata ki haƙuri. Duk wanda mijinta yake sai da kayan yara ki haƙuri. Duk wacce mijinta malamin makaranta ne ki haƙuri. Duk wacce mijinta alaramma ne wallahi ki haƙuri. Duk wacce mijinta malami ne mai da'awa mai karantarwa ki haƙuri. In dai malami ne mijinki yana karantarwa ana masa fatawa, to in dai kishi ne da ke, to sai dai ki murƙushe kanki. Dan za ki jima a waya ma an kira shi wata ce, malam da Allah in dai da ƙofa ina nema a taimaka mini malam dan Allah. Mace ne za ta kirikiri ta kira malami ta ce masa inda ƙofa tana nema. To amma shi yace ta yi? A'a. Ya zai yi, shi magajin Annabi ne. Sai ba ta haƙuri, ki yi haƙuri. Zan sama miki mijin aure. To wannan gaba ɗaya kenan. Abinda zan rufe da shi shine, bari mu dawo kan matan su kuma. Ku gyara zaman ku shirya. Kuma halin ku bai da kyau. Kuna mai da mutum tsoho, shekarunsa bai kai ba. Kar wacce ta tashi ta tafi wallahi. Mutum da lafiyarsa malam kaga ya fara buga furfura. In kai bincike, wato Minister of Internal Affairs ɗinsa ne take da matsala. Bala'i, da safe daban, da rana daban, da daddare daban. Gaci ko masara ta fi ka samun sauki. Kaga masara ne za a gasa ta, a juya ta haka, a dada juya ta haka, a juya ta haka. Wallahi malam akwai wanda matarsa gasa shi take kamar masara. Ya zai ta masa bala'i, ta masa bala'i, yace ya zan yi, soyayya ce.
kaji ana ma azaba kana cewa soyayya ce. Daga cikin mata akwai wanda ba sa da da'a, ba sa bin umarnin miji. Idan miji ya kafa doka ba kya bi, in yace a bari ba kya bari, idan yace a yi ba kya yi, to me amfanin aurenki? Yaya za a yi rayuwa ba a bin umarnin miji? Khairun nisa, manzo Allah ya ce mafi alheri a cikin mata ita ce man idza amartaha ata'atka, ita ce wanda in ka bata umarni sai ta yi maka da'a. Wannan mafi alheri a cikin mata. Da ya ce ayi sai ta ce mai gida an ji za a yi. Kina so ki zama cikin khairun nisa, ki bi mijinki wallahi. Wa idza nazarta ilaiha asarrak, kana kallonta sai ka ji farin ciki, ka ji daɗi. Ita ce matar da ka ganta sai kai sha'awarta, da ka ganta sai ka ji daɗi, saboda akwai sakin fuska, akwai dariya, akwai walwala, akwai kwalliya, akwai gyara jiki, akwai duk abin da za ta yi ta ɗauki hankalin mijinta, shi take yi. Ba irin ki ba kin zauna a gida yadda ka san gawayi aka kwaba aka zuba miki, kullum ranki a bace, ga baki, ga rashin fasali, ga rashin kula. Ka san in mace ta rena kamalan wanka ma ba za ta maka ba wallahi. Haka za ka ji ta tana gumuwa, tana tashi dum tana matsowa, mai gida yana cewa dan zauna can gefe ne, dan matsa can gefe. Kuma su mata jikinsu ya fi bayyana kazanta sama da namiji wallahi. Namiji ka bar shi mutumin banza zai iya share sati in ba wankan janaba na dole ba wallahi bai watsa ruwa ba. Haka zai firjike kawai da ya fito yana sa riga ya dauki turare fa sai kawai ya fita ya je gaban mota. Dan banza kwanansa 3 ko ruwa bai samu kuma wallahi. Amma mace ta isa? Mace bata isa ba. Ke da kike da miji yana zuwa miki, kin isa ki zauna ba wanka ba kulawa? To daga cikin azabar da mata suke yi wa maza yau akwai bala'in kazanta, rashin kula da jiki. Bari in gaya muku iyayena mata, shi namijin wannan zamani in kina so ki mallake shi, kikan iya mallakarsa da tsafta. Ya ganki tatas, tas, duk inda zai duba ba magana. Gashinki a wanke a gyare. In kitso yake so tambaye shi, mai gida ƙananan kitso kake so irin siraran nan, ko ku tuma katti, ko ku yaya kake so, ko ku gashin za a bar maka shi kawai. Kowa yana da inci ya faɗa ya ce ga abin da yake so, sai ki masa abin da yake so. Amma yau wace mace ce take zuwa kitso ko gyaran gashi take tambayar mijinta wani iri yake so? Waye a cikin ku take wannan? Ba ku da wayewa. To wata ta ce ita tana yi. Allah miki albarka. Mai gidanki shi zai mana bayani mu yadda ba ke ba. Suna da haki, ha? Wai akwai abin da mace za ta yi daman ba wajen ta burge mijinta ba? Akwai wani kwalliya, akwai a duniya, akwai wanda za ki masa kwalliya ki samu lada in ya ganki ya ji daɗi irin mijinki? Duk wanda kika yi masa kwalliya ya ganki a asibiti ya ji daɗi, wallahi sai a rubuta miki alhaki. Ya ganki a makaranta ya ji daɗi, wallahi sai a rubuta miki alhaki. Ya ganki a bakin titi kin yi kwalliya, wani ba mijinki ba ya gani ya ji daɗi, wallahi sai a rubuta miki alhaki. Mijinki ne aka ce ki masa ado da kwalliya, ya gani ya sakata ya wala ya more. Kai matanka nawa ne tukuna kana sama kana mana kabbara? Ina bugo mana wata kabbara wata kila ba. Wani matsoraci ne, wani ko guda ɗaya ne, wani kuma guda ɗaya ne ta zama masa ƙarfen ƙafa, bai isa ya ƙara ba, sai kabbara an faɗa Allahu akbar, alhali bai zai iya ƙara komai ba. Ya ku mata ku zama masu tsafta, ku gyara jiki, kar ki yadda mijinki ya tunke ki da ƙazanta. Wanki ki a kai, turaren ki ba fashi, turaren da ake shafawa za a kwanta bacci daban, da wanda ake sawa a kaya daban, turaren hayaki daban, turaren ruwa daban. Bakinki kina gyarawa, farcenki kina gyarawa, kafanki kina gyarawa, gashinki kina gyarawa, jikinki kina gyarawa. Duk inda gumi ya taba jikinki kina da abin da zaki goge ki wanka ki gyara. Kar ki yadda mai gidanki ya dawo da daddare baki gama wanka ba. Amma yanzu sai mai gida ya dawo sai a ce dan jira ina zuwa. In ta tafi sai ta yi awa 2 za ta je watsa ruwa kenan.
kaga mai gida yana ta gengidi kamar yadda wancan yake gengidi wai yana jira gashi nan aska mana shi tura matarsa kanki wannan ba hali ne mai kyau ba. Kafin mai gida ya zo kin gyara jikinki, kin gyara gidanki, kin abinci komai daidai, ya zo ya ganki kin shirya, kin rufe bakin su bai isa ya zage ki ba. Amma mace ta farce fa mata da datti, kaga hannun mace da farce da datti, kina da miji? Wai wata ta zo za ta mika masa ko ruwan sha ne ko na abu, aka kuskure farcen ta ya bi ta nan karas sai jini ya ce wayo reza ta yanke ni, ta ce ba reza ba ne farce ne ba kula ba gyara ba kula. Ko mace ta zauna tana tare da mijinta tana ta dukan kanta kwarkwata, kai ku daina yi. Yanzu zai je ga wata yarinya budurwa a titi mai tsafta, yaje ya karo miki wallahi. Wani yace wallahi malam zan rabu da matata. Me ya faru? Yace tana da ladabi, tana da biyayya, tana da kula, tana da kaza, amma kaza ma ce na'udzu billahi. Wannan kazantar ita za ta sa in sallame ta kawai. Ashe namiji yana iya koran mace a gidansa saboda kaza ma ce. Kuma kazantar kala kala. Akwai mai tsafta a gangan jikinta ita kanta, tas zaganta. Amma fa malam ɗakin ta baya ganuwa, tsummo kara, datti, kazanta, ta jefa wannan ta babu guri. Ka san akwai mutanen da ba su da kimtsi, in ka je inda suke komai a wargaje mu ba tsara haka take. Akwai wanda toilet ɗinta baya zaunuwa, ba za ka iya biyan bukata a ciki ba saboda ba ta kula, ba ta wankewa. Akwai wanda kitchen ɗinta yadda ka san bola, a nan take zuba shara, a nan take zuba kaza, abin take kaza. Akwai wanda wanke-wankenta, udaje, kwanukanta, udaje, za ka ga uda kawai, kamfanin uda ne a gidanka saboda matarka ba ta da tsari. Ka san yadda ake gane kazamar mace? Da an shigo gidanta kawai kafin a shiga ɗakinta za a ga gidan ba tsafta. Kai wani lokacin ana gane tsaftar mace daga kofar gidanta, tana ɗaukan almajiri ko mai aiki yana mata shara tana biyarsa, wallahi. Amma ka zo gida ka ga a wargaje. Miji ne zai gyara miki kwanukan gida? Miji ne zai gyara miki falonki? Ka je gidan mace ka je ka ga falo ko ɗakin mai gidanta da yana gizo me kike yi, kina ina? Kuma an yi magana ce wai ba kya son kishiya. Ai ke kika gayyato kishiya tun da kika zama kaza ba kula. Kuma musamman mace malam idan ta seto ka, ta ga ka mata ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, duk wanda ya tara ya'ya biyar da mace, to wallahi sai dai ku tafi makarantar haƙuri da ita, za ka sha wulaƙanci sai abin da Allah yi. Mai addini mai tsoron Allah ita ce, amma ta ga ta kafu a gida ya'ya biyar, ya za ta yi, yo ina za ni? Wallahi ina nan. Kawayenta za su ce, ta aikin ci gida ai. Wani ya zo ya sake matarsa, ya ce ya sake ta, da ta duba tarin ya'ya ta ce, hey, ai na ci gida. Ka san me? Ta ce ita da ta tara wannan ‘ya'ya a kore ta, ina za ta je? Ta ci gida, sai dai ka fita ka bata wuri. Abu na biyu, kishin mata ya yi yawa. Nam, ga inda za mu yi rikici da ku. Lalle ba za mu hana ku kishi ba ko mata. Ba wani namiji da ya isa ya cire wa mace kishi a zuciyarta, don saboda abu ne da wato jibiliya ce, gina ta haka Allah ya gina ta. Nana Aisha ma tana da kishi ai ko? To amma abin da muke magana bakin kishi, mummunan kishi, kishin kashe ɗan kishiya, kishin zuba wa ɗan kishiya guba ya sha ya mutu, kishin kashe kishiya, kishin gaba, kishin iyayya. Malam illar kishi ga ya mace, mummunan kishi irin wannan, za ka auri mace lafiyayya parasol mai lafiya, ko bakacce ma mai lafiya da kyan halitta, wallahi malam in ta sa kishi a ranta, in ka zo bayan shekara 1, 2, 3 ba za ka gane ta ba, ta canja halitta. Ga abinci mai kyau,
ga abin sha mai kyau, ga gida mai kyau, ga miji tana da shi, amma tun da ta sa kishin nan in ta ci abinci ma baya aiki a jikinta. Wannan tunanin ne yake damunta, ya hana ta bacci, ya hana ta sakat. Ka ga mace kyakkyawa amma ta zama mummuna saboda bakin kishi, ta canja kala wallahi. Ta can za ka yi kabbara ka yi ta yi baya can haka, ba ni nan za ka jefo min ita mata zo ta buge ni, ga can za ka jefa. Ka je wai duk kabbaran nan da yake ashe ba mata ma gaba ɗaya ko ɗaya ma. Idan mace ta sa kishi a ranta ba ta da daɗin rayuwa a gida wallahi, sai haƙuri kawai. Wani ya ce malam mata ta kishin ta yayi yawa, ba na jin daɗin ta kwata-kwata. Me ya faru? Kishi yayi yawa, ba ta dariya, ta daina dariya. Ka san me? Ta ji kishin ya fara zuwa hira wani gida, daga nan ta ce ya daina ganin haƙorina. To in ku namiji ya ce zai aure, hajiya ki haƙura kai. In kin ga wanda ya hana shi rabbu samawati wal ardi, sai kuma na biyu shine oga kwata-kwata, shine talauci. Wallahi tallahi. Amma wai don mahaifiyarsa, kin hada shi da uwarsa, kin hada shi da ubansa, kin hada shi da malaminsa, zai zo ya samu hajiya, al'amari irin dan wannan aure, al'amari ne wanda yake da sirri, hajiya kar ki shiga wannan harka, ni fa ina da bukata tsakani da Allah, in aka hana ni za a cutar da ni. To saura kaɗan zai fasa bai a gaban uwar ta sama, zai ce shi fa. Sai ka ji tana, baba tun da dai kana so, ai wanda ka je ka ƙara aurenka, zan gaya mata ta yi haƙuri, in za ta zauna ta zauna, in ba za ta zauna ba ta tafi. Kin ga ki daina faɗa da mijinki saboda zai ƙara aure. Wata ta bunka wuta a gidanta saboda mai gidanta zai ƙara aure, ta ce ai gobara kawai. Wallahi za ki yi gobaran kuma zai zo ya kawo kuɗi ya gyara gidan kuma ya yi auren. Wata ta fita a gidan ta ce ni da wata a nan gidan mu zauna, babu ni ba kai, ni ba zan zauna inuwa ɗaya da wata mata ba zan zauna ba, ka sake ni, ka sallame ni kawai, ka rabu da ni na gaji, ba zan aure ka ba, ya ce ni ka je ka auro duk shegiyar da za ka je ka aura, ka je ka aura. Ta yadda ko ƴaƴanku nawa in dai za ka ƙara aure to ka sallame ta, ka rabu da ita. Yanzu mata haka za ku yi wannan rayuwar jahiliya? Kin kai na Aisha gata ne? Kishiyar ta 8 ko kishiyar ta 9 ko kishiyar ta 10. An tambayi manzon Allah, a duniya wa ka fi so? Hadisin Abdullahi dan Amr, hadisin Bukhari, yace Aisha. Amma duk soyayyar da Annabi yake yi wa Nana Aisha bai hana ya ƙara mata kishiya ba. To ke kina jin kin kai wani matsayin da mijinki yake son ki da bai zai ƙara miki kishiya ba? Kuma wa ya gaya miki soyayya da mijinki yake miki wai ba zai ƙara aure ba? Kuma wa ya gaya miki dan mijinki yana son ki in ya ƙara aure wai baya son ki? Ba haka bane. Ina da rigata ina son ta, amma na ga wani yadi ina so sai in daɗa ƙarawa. Wannan ya nuna ba na son wancan? Zan saka wancan yau, gobe in sa wannan. Duka sunan su ne riguna na. Ina da wata mota ina hawa, sai na ga wata ina sha'awa, ba sai in sayo in ƙara ba, in hau waccan yau, gobe in hau wannan. To me laifi a ciki? Mai hankali ya kamata ya zargi mijinsa don ya ce zai ƙara aure? Bai kamata ba. Ki haƙuri. Allah ne ya faɗa, fanki huma qabala kum minan nisa, Allah ma ya haƙuri. Kaga ga dakaru a bayana. Ka san shi namiji malam in yana tsoron matarsa, da an zo ana magana kishiya to sai ya zo ya kokari ya sa a dakatar da magana kawai gaba ɗaya. Shi matsalar namiji kenan, haka yake. Ku dawo da Allah, ku dawo. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuma harshe Allah ya mana afwa. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.